Assalamu alaikum ‘yan uwa. A yau mun kawo muku bidiyo wanda zai ba wa mutum damar koyon kwamfuta a wayar shi ta Android kafin ya samu damar siyar kwamfuta. Kafin mu fara wannan bidiyo, muna roƙonku da ku taimaka ku mana subscribing. Sannan in wannan bidiyo ya burge ka, ka danna alamar like domin ba mu ƙarfin gwiwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara wannan bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ni ne naku Aliyu. Da farko za mu shiga application ɗin Play Store. In mun shiga Play Store, za mu nemo wannan application ɗin. Za mu shiga wajen alamar search, sai mu rubuta WinX Launcher. Sai mu danna alamar nema. In mun nemo shi, wannan fuskar ce za ta nuno muku kamar haka. Sai mu shiga. Za mu yi installing wannan application. Mu da yake mun yi installing, kawai open za mu danna, amma ku za ku yi installing ɗin shi. Zai nuno muku kamar haka. Yawwa, ga abin da zai nuno muku nan. Kowa wanda ya san kwamfuta ya san Windows 10, haka take yawan nunowa. Ga nan wajen in kun danna, kamar yacce kowa ya san Windows 10, nan wajen applications ɗinku ne da abubuwanku. Sannan nan wajen kuma this PC in kun shigo. Yawwa, kun ga nan wajen local disk C ɗin nan shine internal storage ɗinku, wato storage ɗin kan wayarku. Nan kuma external storage, wato storage ɗin memory kenan. Nan kuma new folder, in za ka buɗe kamar new folder haka. Yawwa kaga. Nan kuma home, kun ga. Nan kuma minimize, kun ga. Sannan nan kuma cancel, kun ga. In kuma muna so mu fita daga wannan application ɗin mu koma normal yacce wayar mu take a da, za mu danna wannan alamar mai guda huɗu, alamar Windows 10 kenan. In muka danna shi, wannan abin zai nuno. Sai mu danna alamun kashe waya, kun ga. Wannan abu in kuka danna shi zai nuna muku close launcher. Do you want to close the launcher? Sai ku saka yes. Kun ga in kuka danna yes, wayarku za ta dawo kamar da kenan. Kun ga. Yawwa, kuna gani ba? Haka wayarku za ta dawo kamar da. Yau ‘yan uwa, muna godiya. Sannan dan Allah ku danna mana alamar subscribe domin samun ƙayatattun shirye-shirye daga wannan tasha mai albarka